Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin. A kamar yadda kuka sani suna na Manar Garba Ato wanda aka fi sani da MNR Nigerian Voying. A insha Allah bidiyon mu za ya nuna muku yadda za ku binciki Facebook ɗinku ku gano cewa shin da kai wanda ya taɓa ƙoƙarin ya yi muku hacking ɗin Facebook ɗinku ko kuma da kai wanda ya taɓa yi muku hacking ɗin Facebook ɗinku, idan da kai wace ƙasa yake ko kuma wane gari yake ko kuma wane state yake ko kuma wani local government yake. So a wannan hanyar da zamu nuna muku insha Allahu da kun bi ta za ku gane wanda ya kokari muku hacking a wayanku, wanda ya kokari muku hacking din Facebook ɗinku ba tare da wata matsala ba. Don haka ku kasance da wannan channel ta Manar Ruwan TV da Allah muna roƙon, idan yau ne farkon zuwan ku a wannan channel ta Manar Ruwan TV da Allah muna roƙo ku daure ku danna mana subscribe. So kuna fara kallon bidiyo kamar haka za ku ga wata kalma ƙasa a rubuta subscribe, ku daure ku danna ta, so kuna danna ta kai tsaye alamun ƙararruwa zai bayyana. Yana bayyana sai ku daure ku taba shi, so kuna taba shi zai ba ku zabi, daga nan sai ku zabi all. Idan kuka zabi all kai tsaye daga mun dora sababbin bidiyo za a sanar da ku ba tare da wani shamaki ba. Da haka mun gode. Su wannan hanyar tana da matukar amfani, ya kamata ka yi kokari ka santa domin ka san wane ne yake so yi maka hacking din Facebook ɗinka, ko kuma waye ke kokarin ya gwada hacking din Facebook ɗinka, ko kuma waye ya taba hacking din Facebook ɗinka. Su wannan hanyar tana da matukar amfani, kuma da kwai yanda za mu yi mu nuna muku yanda idan wanda ya taba yin hacking din Facebook ɗinka ya samu information ɗinka yayi hacking din Facebook ɗinka, daga bisani kai kokarin karɓar shi. Bayan kai kokarin karɓar shi ba shine mafita ba, idan baka dauki matakan da suka dace ba zai iya ƙara karɓar shi. Don haka shi yasa muka hito muku da wannan hanyar domin ku bi ta, ku dauki matakan da suka dace akan Facebook ɗinku, kuma ku dauki matakin da ya dace akan wanda ya muku kokarin yin hacking din Facebook ɗinku. Don haka mun gode. Da farko yan uwa za mu yi amfani da application ɗinmu na Facebook ko kuma application na Facebook Lite ko kuma normal Facebook, duk wanda muka samu za mu yi amfani da shi, kuma mu nemi bayanan wanda ya taɓa login account ɗinmu a wayan shi. So kuma za mu iya mu gano wace ƙasa yake ko kuma wani gari yake ko kuma wani state yake ko kuma wani local government yake. So don haka kai tsaye sai mu zo mu nemi application ɗinmu kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kuke gani wannan shine application na normal Facebook gashi nan. So za mu zo mu shiga wannan application na normal Facebook, don haka sai mu zo mu taɓa shi. So muna taɓa shi zai buɗe mana fuskar application ɗin kamar yadda kake gani. Wannan ita ce cikakken fuskar application din. So muna zuwa sai zaka ga dukkanin bayanan mu kamar haka. So nan zaka ga yanka sama guda uku ga sunan, sai ka zo ka taba su. So kana taba su kamar haka, shi ma zaka jira zai bude maka wannan fuskar. Bayan ya bude maka wannan fuskar zaka yi ƙasa gabaki ɗaya kamar yadda kuke gani ga inda aka rubuta setting and privacy. So da haka sai ka zo ka taɓa gurin. So kana taɓa gurin kamar haka zaka jira shi ma zai bude maka wannan fuskar. Bayan ya bude maka wannan fuskar kai tsaye zaka zo ka diba gurin da aka rubuta privacy shortcut. Da haka sai mu zo ga gurin kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu taɓa shi. So muna taɓa shi kai tsaye za mu ɗan jira shi ma zai sacin, zai bude mana wannan fuskar kamar yadda kuke gani. So da haka sai mu yo ƙasa gabaki ɗaya mu duba gurin da aka rubuta yawa kamar yadda kuke gani gashi nan, see you are activating login. Dan haka sai mu zo mu taba shi kamar yadda kuke gani nan gurin. So muna taba shi ma za mu jira ya dan yi sacin yayi bude muna fuska kamar yadda kuke gani. Wannan ita ce fuskar da zai bude muna. Da haka bayan ya bude mana wannan fuskar sai mu yo ƙasa gabaki ɗaya kamar yadda kuke gani. Da haka sai mu zo mu duba gurin da aka rubuta view log action. Da haka sai mu zo mu taba shi kamar yadda kuke gani gashi nan gurin. So muna zuwa sai mu taba shi, muna taba shi kai tsaye shi ma za mu dan jira ya sacin ya bude mana fuskar da muke bukata kamar yadda kuke gani. Yawa wannan fuskar ita ce wadda muke bukatar ya bude mana. Da haka a nan gurin idan kun kula za ku ga kai tsaye sun ce muna application din Facebook mai suna Manar Garba Ato, account Facebook mai suna Manar Garba Ato za ku ga an ce was logged in on Redmi Note 10. kamar da kuke gani gashi nan dai sun ce muna kawai an log din shi a Redmi Note 10. So inda zaka gano bayanan baki daya zaka zo nan gurin kamar yadda kake gani, zaka ji sun ce an create din shi a watan September 2 ga watan 2021 misalin karfe 8:57 kamar yadda kuke gani. So an sake yin update din shi a September shi ma 17 ga watan 2021 kamar yadda kuke gani karfe 3:50 daidai. Da haka a nan za ku ga kai tsaye ga wannan wayar tamu Redmi Note 10
kadai aka yi log din shi kamar yadda kuke gani. An yi log in din shi kamar yadda kuke gani ga wannan wayar kadai. So duk wata waya wadda aka taba yin login din shi a ciki mun log out din shi ba tare da wata matsala. Dan haka ya za a yi ka gane mutum ya yi log in din Facebook ɗinka ko kuma ya kwace maka Facebook sauran bayananka na wajen shi. Dan haka sai ka zo ka duba nan gurin da kuke gani inda aka rubuta IP address, zaka ga IP address din nan na wannan wayar. So gashi nan shine IP address wanda zaka bibiye shi ka gane wace kasa yake, wani gari yake, wani state yake, wani local government yake. Dan haka sai ka zo ka duba. Idan kuma baka bukata wannan, kawai kana so ka cire bayananka gabaki daya daga wayan shi, dan haka sai ka zo nan gefen inda kake gani digo guda uku ga sunan kamar yadda kuke gani, sai ka taba shi. So kana taba shi zaka jira ya bude maka wannan yar karamar fuska. In ka yo kasa nan zaka ga inda suka rubuta log out. So inda kaga an rubuta log out din nan kai tsaye sai ka taba shi. So kana taba shi zai log out. So ko da ya je ya ƙara shiga domin ya ƙara duba bayananka, bayan da za a iya ga bayananka a wannan Facebook nashi ba tare da wata matsala ba. Dan haka a haka za ku yi ku cire dukkan wani wanda ya taba yin hacking din Facebook ɗinku amma sauran bayananku na hannun shi. Dan haka kuma tare da muna subscribe da like a wannan channel ta Manir One TV. Dan haka mun gode da kasancewa da wannan channel ta Manir One TV. Mun gode da kallon bidiyo kan da wannan channel take kawo muku. Dan haka sai mun sake